musu ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan abinan namu da muke kawo muku na hayatul islam na goron juma'a. Mun tsaya akan wato ya tala a wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato fuskarsa tana cancanza kala, ma'ana tana haske, tana wani irin haske sallallahu alaihi wasallam. Kalbadar, kalkamar yawmul badar, kai ka ce wato ba za ka ce kamar ba, sai dai ka ce kai ka ce wato farin wata ne daren 14 Muhammadu Rasulullahi. Kai mu dai kauna kawai muke ma sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce farin wata ne wato a daren 14 sallallahu alaihi wasallam. Ya siffarsa take, unuquhu, wuyan annabi Muhammadu, la ilaha illallah, min safa'il firrati azharu, wato daga tacacciyar azurfa to shi ya fi ta tsantsar kyau. Ba a cewa yayi kama da kaza, sai dai kaza ya soye kama da wuyan manzon Allah, amma ba wai annabi, shi annabi ba abin da ya ba wani abu, shi kawai kulikta mubarri'an ne min kulli aibin ka annaka kad kulikta kama ta sha'u. Kai ka ci yadda kake so, haka aka halice ka Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallam nake gaya maka. Sannan kuma mala yake cewa wa fihi na ulun mufarridun, wato a cikin wuya akwai dan tsayi, ba irin tsayi na tsololo na ranki ba, a tsayi irin na kyau Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sallallahu alaihi wasallam kenan a jikin wayansa akwai dan tsayi. Sannan bayan nan sallallahu alaihi wasallam kama ja an ummi ma'abadin, kaman yanda yazo wato daga ummi ma'abadin sallallahu alaihi wasallam, saboda ita ummi ma'abadin dinnan wato ita ce wacce aka fi samun wato ruwaya ta yanda tsarin jikin annabi Muhammad yake, saboda kwarjini na shugaba sallallahu alaihi wasallam ba kowa ne yake iya kallon sa ba. Ita ko lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam an yi tafiya ne, da aka yi tafiya sai suka je wani guri, sai yau Allah ki taimaka mana da ayar akuya ko tunkiya da za mu tatsa mu abin nan. To ita wannan ummi ba abadin sai ta ce duk wallahi kaga akuyoyin duk sun tafi kiwo da abin nan da awakan, amma sai wata guda ɗaya ga tallar ramammiya ce, ba ta da lafiya, ita kuma ba za a samu nono a jikinta ba. Sai ce in kin mana izini kawai za mu tatsa. Iya ta taba ta haka sambal Muhammadur Rasulullahi sai ta miƙe ta zama budurwar abin nan akramakan lawo, zama budurwa, tana miƙewa sabal, tana miƙewa sambal. Me yake faruwa akramakan lawo? Tana miƙewa sambal sai abin nan ya fito, nono ya fito sosai sosai. Haba malam, annabi ya tatsa, to shine ya dan yaye rigarsa. Wannan yayewa riga dai anan umma abadan ta gani, ta ga wato dantsan ma'aiki da wasu abin nan na ma'aiki sallallahu anan ne wato take ba da labarin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abadin a cikin labari wato tana cewa wa kana katimun nabuwati bainal khatafaihi, wato ya kasance wato sayyidul kalki sayyidina rasulullahi yana da wani hatimi na annabta a tsakankanin kafadunsa guda biyu ta baya sallallahu alaihi wasallam. Lakin ilal aisar aqrabu, sai dai ya kasance ya fi kusantuwa da kafadarsa ta hagu, inji ummu ma'abada. Ta ce wa huwa min lahamin barizin, wato shi wannan wato hatimin annabtar, ma'ana zuban annabtar ya kasance na wani nama ne barizin mai fitowa, kamar wani nama aka yaryada haka. In ka kula akwai abubuwa haka, to kamar an wani yaryada nama ne ja na ado Muhammadu. Kai kawai tsarin manzo Allah kawai sai annabi Muhammadu, ba a cewa kamar kaza, kawai sai dai manzo Allah kawai sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qadar bairil hamamati, wato wani nama ne barizin da yake fitowa gwargwadon girmansa, gwargwadon wato kwan kurciya sallallahu alaihi wasallam. Yamilu ilal humrati, yana karkatuwa zuwa gaja, yana launi, yana kyau. Shi hatimin annabtar na bayan manzo Allah yana wani canji na ja sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To haka shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam wato ya kasance. Sannan
azimal minkibaini, yana da manya-manyan kafadu, ba wai kafadu ne ya kai irin sai a shaina sai da sallallahu alaihi wasallam yana da manyan kafadu sallallahu alaihi wasallam, saboda yana daga cikin girma kaga mutum da babban kirji. Allah akram kallah, kai ka san ko karfi ne ba ka tarme wannan ba, in ya gundume ka kenan an gama gurin, barantana ku shine. Sannan arirar sadari, ma'aiki yana da madaukakin kirji, ba wai kirjinsa irin takaɗaɗɗaf ko a'a ina sadaruhu wa badanuhu sawa'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Da haka yan uwa sai annabi Muhammadu Allah ya bar mu da manzon Allah. Da haka nan za mu takaita nan ku da Allah ka ba mu lada. Da haka sai wani satin, dangi annabin da yi.